insha Allah kamar da muka sani muna makon haɗin kai to amma da yake da mazula ba muka yi tafsiri sai muka ga bai kamata a ce da tafsiri da kai zama ci ɓangaren makon haɗin kai insha Allah mu zo ranar da kuma kuma muna naji balaga kuma shi ne maka yi naji balaga ɗin tafsiri naji balaga a ranar kullum sai dai idan ya faɗo ranar maulidin mai kansa wannan ne dole a faɗo za mu tashi da farkon suratul tur suratul tur makiya ayanta 49 bismillahir rahmanir rahim wa tur Allah ta'ala ya rantse da tur kalmar tur ana amfani da shi da kowane tsauni amma wannan hasatan dutsen da Allah ta'ala ya magana da annabi Musa da tsoro suna ne Allah ta'ala ya rasa da tsoro suna ke inda aka magana da annabi Musa wace zamin mafu Allah ya rasa da littafi abin rubutawa fasara in aka rubuta littafi aka yi mishi abin da mai ce shekara da saba aka fasara shi aka yi mishi jeri ke nan fasara da littafi da rubutacce ne fasara ke amma a nan Allah ta'ala yana nufin rantsuwaye da alƙur'ani ko duk littafi saukakke daga wajen wanda ya haɗa da littattafan da saukar da sawa'un rubu Ibrahim ne ko a sauran Musa ko linjirar Isa ko zaburan Dawud da kuma wannan alƙur'anin babban sallallahu alaihi wa sallam to shi ne aka rantsu da shi wato littafi saukakke ke shi a kira shi masu rantsin manto a warka abin daidaita wanda za a buɗa shi ke falle-falle ko kuma a baza shi tunda a da suna rubutu suna daɗewa ne kamar da ake nufin gabarma yau mana zuwa sama a kan tsaye da jimlilin kusur dole su bai akan ana da su kamar da tabarma ko wannan da muke yanzu mu rika buɗe shi falle-falle ko kuma da shi buɗa shi ake yi na sharfin abu shi ne ya ɗashi wato mana muka ce daidaita da wasu mana buɗa shi wanda aka buɗa shi wani tsaron a asalin sa fata don ya san a fata ita ce mutumiyar abar rubutu ana yin rubutu a fata a game wannan wanda muke hudu da shi aka hudu sai ka zama bai farkon fata ne sai a yanka shi sai a yi sawa'un wanda ake nakewa ne ko wanda ake juyawa shafi har yanzu akwai littattafan da wanda za a rubuta a fatan barewa in mutum ya je mashalin kuma ƙurta zai ga alƙur'ani rubutun amirar mutum a fatan barewa kamfanin ne ya kuma ga wasu rubutukan wani an yi da imam hassan da na imam duk suna na rubutu hannun su a fatan barewa ras fata ke shi kuma mai shiwa wanda a buɗa kan amma abin nufi a nan shi littafin alƙur'ani ba a littafi sauƙaƙe daga sama wanda aka rubuta a abin rubutu sawa'un fata ne ko ba fata ba duk daga baya a kada yanzu ba da fata yake rubutu ba wanda ke fata a yanzu yana nan yin abin rubutu sai dai zai yi tsada musamman fatar barewa da su ya yi tsada da su rubutu a fatar barewa don za ka rantse ta takarda ke ne ta kwan fatar barewa ta da farin kuku yanzu ko ana yi da ana yin takarda da ciyayi da kuma katako yake a yi kunun sarrace ko kokonsa busar da shi ya yanka a cikin da takarda wannan da muke amfani ma'ana littafi rubutacce a takarda ko kuma a abin rubutu mene wani littafi ake nufi littafi sauƙaƙe daga sama ba kowane littafi ba
a cikin addu'an sai da ba wanda addu'a ina da kuma du'a'ul nur bismillahir nur bismillahir nur bismillahir nur alamu sai karshen sa yana cewa alhamdulillah rabbil alamin nura minan nur wa anzala nura ala rasul fi kitabin mahfuz fi rakin da shukun da qadarin mahfuz ala nabi mahfuz addu'an sai da ba ne wanda aka ce ta koya ma bilal ya rika yi maganin ciwo kuma ciwon kai kenan ko ko zazzabi to yau amma da shi ne yana limanta karanta shi safiya da yamma to za su ban kwana da shi lafiya to ainihin a cikin yana a cikin littattafan adoi a cikin mafatin jinan da ya usali a cikin ya usali ma ya kawo su an farko a cikin hadiyatul mutafarrika ana cin shi ba wani to a cikin sana ambatan wannan kishi alhamdulillah zai halaka nura من النور وأنزل النور على الطور في كتاب مكتوب نور على الطور يتوكل الناس أكن قولي معناه حسكن شيء لذاته كتاب مسطور في رق منشور بقدر مقدور على نبي محفوظ wannan ga kuma kinaya take da littafin da aka saukar ma wannan manzon ba Musa ba yawa wal baitul ma'mur duk rantsuwa ne da wannan Allah ya rantse kuma da baitul ma'mur shi kuma baitul ma'mur anan shi ibnu mugun ya ce ka'abatul sharifa haka ya ce ka'aba ce amma sai yin magana ita ce ainihin yadda kaga ai muke da ka'aba a nan ƙasa to haka sammai kowace sama har zuwa sama ta ɗaya ta biyu ta uku har zuwa sama ta bakwai kowace tana da nata ka'aba daidai ka'aban ƙasa inda za a wurgo ka'aban sama a daidai saiti zai faɗo daidai ka'aban da ke maka daidai wa daidai haka kuma ta sama ta biyu kowanne kuma da sunansa kuma ma'abuta wannan sammai nan su ma suke zuwa su ibada kamar yadda aka aje mana nan kaban nan shi ma mu je nan mai ibada mai dawafi kuma mu kalle shi a yin salloli haka aka aje ma ma'abuta sama ta daya a kabar su mu ce mata ka'aba su don ta mu ake kiranta ka'aba kowace tana da sunanta har bakwai din nan to an ce ainihin ta bakwai din ake ce mata baitul ma'mur ita ce ka'aban amma ma'abuta saman bakwai wanda aka ce kullewomin mala'iku 70,000 ke zuwa su kewaya su yi dawafi a wannan kun ba za su koma ba har abada to Allah ta'ala ya rantse da baitul ma'mur dangane da wannan akwai ruwaye da daban-daban dangane da al'amarin baitul ma'mur khulasan abin shine abin da na karanto mana cewa ainihin a kowace sama akwai ɗakin da ya daura ta kaba ana kaji an ce wannan ana kiransa kaza wannan a kiransa kaza akwai wannan ana ce mashi durah ko kuma duk cikansu ma ana yake masu durah kamar yadda mu muna yaro mu ce kaban kowace sama amma su ma'abuta sama suna da suran da suke ce masa to baitul ma'mur ma'anan ma'mur ana kira iyaka kaba ma baitul ma'mur aj'altum siqayatal hajj wa imaratal masjidil haram da kuma ainihin ayoyi da dama su yi imara asalin kalmar imara daga na aka samu kalmar umra shine dimantan abu lizimtan abu ko da lokaci kana tare da shi to sai aka ɗauki wannan kalmar sai ana amfani da wajen ma'anar rayawa kamar misali in muka ce a raya wannan masallaci me muke nufi jama'a su yi ta sallah ciki ko da lokaci ka zo ka ga mutane sai a ce an raya masallacin yawa idan muka ce a raya makabarta muna nufin ainihin a kyautata shi mutane su rika zuwa suna addu'o'i ga mamata an raya shi ke wanda mu kabarorin mu galiba ba a gabartun mu ba a raya su in ka je inda ake raya kabarura zaka ga ma'abota kabarura lafiya lau saboda ana raya kabarin mu ko nan akan kaurace musu ana ba a zuwa to kaga idan aka raya ma'ana da mutane to imaratul masjidi shine jama'a su rika zuwa masallaci jiddan to baitul ma'mur daki rayayye wanda kuddujjadun akwai mutane jiddadun ka kaba baya rasa mutum ba lokacin da ka je kaba ka ce baka ga mutum ba zai taba yiwa ba
ko da lokaci yanzu ma gashi akwai wani channel ma yana nuna maka Ka'aba din kai tsaye da'iman mubashir. Zaka iya kama ta internet, zaka iya kama channel din sun sa mashi Saudi Qur'an, da'iman kana kallon Ka'aba ne. To in ka kai wani lokaci kai shan makin kamar ana haji ko umra saboda yawan mutane zaka gani. To haka kuma su kuma kowane daki irin wani, shi yasa ma wannan mai fasara ce mishi Baitul Ma'mur yace Ka'aba, saboda an rayaye ma'ana daki rayaye, me ma'ana rayaye da mutane yawa. To Allah ya rantse da daki rayaye ma'ana shi, amma ana cewa hasatan Baitul Ma'mur shine na saman bakwai. To wasaqfil marfu, Allah ya rantse da rufi abin daukakawa shine sama da ke wanda ke rufi ne a birbishin mu, tsakanin mu da tazara, ta rufe mu, ta maishe shi tamkar rufi, kamar da muke da rufi shige na ginin mu, mai gini mu rufe sama. In aka yi bangaye ba a rufi ba zai kare ka daga zafin rana da ruwan sama ba, da iska da sanyi ba, amma ana rufe. To haka kuma saman duniya aka rufe mu da sama. To sama kenan, Allah ya rantse da sama kenan dauka. Wal bahrul masjur, da masjur akwai wanda suka ce ma'anan shi mamlu ne, ko kuma wato kogi cikakke. Akwai wanda suka ce daga sajara ne, kamar ainihin mai huruwa kenan, kamar wuta kenan. A cikin a cikin sura ta gaba akwai inda aka faɗi yau mutamuru sama'u maura wa tasiru jibalu sayra. To kuma duk tamuru sama'u maura a wannan ana nufin kinaya ne ga ainihin yadda za a kekece sama, kuma ainihin duwatsu su tashi su bi iska. To tamur kamar ta tashi kenan, don ainihin a cikin alamomin alkiyama akwai cewa ruwan kogi zai sama ya tsaya kyam, sannan kuma zai koma ya kafe. Saboda haka mawur yana iya daukan ruwan nan, dagawansa da kafewansa mawur ne. Ruwa a cikin alamomin tashin kiyama wanda za a yi kwana 9 a jere kullun da alamominsa. Daga ciki akwai na farko kullowar rana ta yamma ta fada ta gabas kenan, dan kuma ainihin na biyu da daddare kuma wata ya rika ruwan jini, ya rika digo da jini har mutane su gani rasu. Sannan kuma rana ta gaba shi kuma kogi ya daga sama, rana ta gaba kuma ya kafe ya baje, rana ta gaba kuma duwatsu gasunan har kwana 9 har da ayi wurin kawo. To yana iya ma'anan wannan rantsuwa da abin da zai faru kenan yayin ƙarshe, yayin da ainihin ruwan kogi, ba kogi wannan ya nufin teku wanda ya kewaye duniya, zai daga ya kafe. To wannan duk rantsuwa ne Allah ya yi. Allah ya rantse da Tur, da kitabun Mastur, da Baitul Ma'mur, da Sakfar Mafo. Kitabin Mas'ur shi ya ce mashi firakin mashur sifarsa ne. Ya Allah ya rantse da wa'annan abubuwa, sai kuma bayan rantsuwa sai abin da muke ce ma jawabin rantsuwa. An ba manta ba karatun mu na suratul zariyat mun kawo rantsan da Allah ya yi, muka yi bayani dangane da rantsuwa cewa Allah ta'ala yana da iko ya rantse da duk abin da ya ga dama a halittansa, ko ya rantse da kansa, ko ya rantse da abin da ya halitta. Amma ababen halitta ba su da daman su rantse da wani in ba Allah ba. Mai rantsuwa ko dai ya rantse da Allah ko ya sho. To amma duk lokacin da kaga Allah ta'ala ya rantse da wani abu, yana kai hankalinmu ne ga ayoyin da ke ciki. In ba manta ba wannan zariyat ta zarwa mun ta dan bayani dangane da wayannan alamomin da ayoyin da Allah ya rantse da su da kuma anansu. To shi ma wannan shige haka nan ne, tunatar da mutane dangane da dangane da rawahayi ne, ainihin saukar da littafi a dur, kamar yadda magani kuma a cikin addu'an sai da zahara ma ya nuna shi ma alkur'ani saukakke ne a dur, don manzo Allah yana kan dutse ne aka yi mashi wahayin ikra. To
aga Allah ta'ala ya rantse da inda aka saukar da littafi da kuma littafin kansa, da kuma ya rantse da baitul ma'mur, ko ka ce masa ka'aba ko ka'aban saman bakwai ko kudu ka'abobi, tunda duk buyutul ma'mura ne. To kuma ya rantse da sama, sakafar marfu kenan, wanda yake rufi ne. Duk wayannan abubuwa ne za su iya kai hankalinka kaga wanda ga ayoyin da ke ciki, inda Allah ya saukar da littafi da kuma littafin kansa da kuma ɗakin da ake dimanta wajen bautan Allah, da kuma sama da ta rufe ƙasa, da kuma ruwa wanda ya cika teku, ko wanda yake kuma wata rana zai toro ko ya tashi kuma a kabe shi. To bayan wannan rantsuwa sai abin da ake ce mai jawabin rantsuwa. To ga jawabin rantsuwa, inna azaba rabbika lawaqi', azaban ubangijinka mai aukuwa ne. Azaban nan da ake cewa za a tashi mutane daga matattu, a musu hukunci, a azabta wanda suka cancanci azaba. To wannan fa tabbas ne, shine abin da aka rantsa kai. In ka ce wallahi tallahi kai shiru, za mu ce mene? Ka kai rantsuwa sai jawabin rantsuwa, sai ka ce wallahi tallahi kaza, to sai a ce mishi wannan jawabin rantsuwa din ke. To wannan Allah ta'ala ya bayan da ya rantse sai ce inna azaba rabbika lawaqi', azaban ubangijinka tabbas ne. Wannan hidabi ga annabi, amma abin nufi waninsa. Wato kenan kai mai hankali ka sani, kai mai musun cewa ba za a tashe ku ba za a yi muku azaba ba, to ka sani cewa tabbas za a tashe ku kuma za a yi muku azaba. Akwai wannan sosai, na ji waɗansu wasu na faɗi, wasu kiristoci sun je coci ne suka dawo suna tattauna abin da aka gaya masu a can. Wani ya zo ya ce musu, kuna tsammanin God zai iya zama merciful at the same time kuma ya saka mutum a wuta? Suka ce it's impossible. Ba wanda da yake mafarkin cewa wai akwai wani gida sunan shi wuta za a jefa mutum ya kone, kuna tsammanin mutum zai iya daukan ɗansa ya wurga a wuta? Ku tuna fa mu fa children ɗinsa ne. To shi kenan, to kamar in sa musu baki dai suna magana su ba da ni suke yi ba, ni dai na ji su ne kawai, ban sa musu baki ba. Suna tattauna cewa an ce ba ma wuta din sam, so wannan wanda ya ga musu san ba wuta, saboda ainihin mu mutane ƴaƴan Allah ne, game da su shari'a wa yazu billah subhanahu wa ta'ala ma yasifu. To kuma baya za a yi mutum ya uba ya kona ƴaƴansa, saboda haka ma'ana dai ba wuta kawai. Saboda mene? Ainihin baya za ka zama abin nan merciful, kaga zama mai rahama a lokaci guda, ka zama kuma mai ukuba, kaman ukuba din kaman mugunta ce. Ka zama mutum mai tausayi mugu a lokaci guda, ba zai ba. Amma dai kai mai tausayi ne, kai mugu ne. To abinda ba su sani ba shine Allah ta'ala azabansa ba a unwanin mugunta yake, shi baya mugunta. Ba azaba ba a unwanin kuma zalunci bane, baya zalunci. A unwanin justice ne, adalci ne. Su ma kansu in suka je kotu, in lauya ya yi kokarin ya kare mutum, aka ga cewa lallai dai fa an same shi da laifi, sai ce a tampering mercy with justice. A tampering justice kai with mercy. A sai a ce a tampering justice with mercy, wato justice demand cewa sai an ba a punishing din shi, amma kuma in aka sa tausayi sai a ce to ai wannan kar sai shi zo ya fara cewa kai bai wannan gashi yaro majiyin karfi, dobe shi saurayi kuma yanzu ma kwana ne ga ma jami'a ya dan fara aiki kenan, ko aure bai yi ba, kuma aji tausayin sa bai taba irin wannan laifin ba. Ai tamfarin justice with mercy, sai a bashi mild punishment ko kuma a yafe masa, ko ba haka ba? To kaga punishment ya zo a unwani ne anan, a wani mugunta, a wani injustice, a wani me yazo? Yawwa adalci ne. Adalci ne demanding cewa tun da shi ya mummunan aiki, to sai a rawa masa. Yanzu da misali, idan ainihin ya zama Allah ta'ala saboda tausayinsa ya ce to shikenan ko mai ka aikata ba komi, sai ya sami jariri ya gutsire, wani ya kashe mai ciki, wata tana naƙuda ya mangare ta,
sai a ce kai ba abin da kai ba kyau amma dai ya ji tausayin ka to ta ba abinka ya ka gani malam kaga ainihin to ina wanda shi kuma aka shi da wanda aka yi mugunta ya kenan yawa adalci ne azaban nan a babin adala ne ba babin mugunta ne ko zalunci duk wanda kaga ya shiga wuta shi ya ja ma kansa an masa duk gargadi saboda haka don kar mutum ya dauka azaba ba zai zo ba kuma sukan ce mu mutuwan mu kenan kwara daya illa mutatunar ula wa ma anta annabi mu'azzabi ba kuma za a yi mana azaba su kana azaba su wai azaba su ta da izgili da azaba wai kun ji Muhammad ya ce gidan wuta to wai kuma ya zo ya ce shajaratul zaqum wai za ta bullo a wuta ne to ya ra'ayi wuta kuma ai ba mu san itaciya na tsirowa a wuta bai na cewa in kaga itaciya ta tsiro to da ruwa kenan da ƙasa to wannan kori garwa shi kenan za a sai su izgili har ma aka ce shajaratul zaqum har ma Abu Jahl aka ce na izgili da wannan yace ai kun ga abinda zakumin da Muhammad yake ba mu tsoro da shi sai ya sami dabino ya dangwala a man shanu ya taushi ya ce ta zakam sai ce ya izgiri da wannan wato bayan za a ce itaciya ta tsiro a wuta to wuta da ake cewa wuta ba wuta ce harshe ba ainihin ana jefa mutane a cikin flame ne gaba ɗayansu shikenan in mun ce gidan don haka ma kan ce gidan wuta da gidan wuta da gidan aljanna duk gidaje ne kamar wannan gidan da muke zaune a zaune wannan gidan da muke zaune kuna gani sunan shi gidan duniya ban san me za ku ce mishi ba ya danganta da inda kake zaune in kai dan Najeriya ne gidan daɗi ne to kila gidan gashi dai yanzu gida ne ga rufi ga itatuwa ga gidaje ga tituna ga gonaki ga haka gidan wuta take haka ma gidan aljanna illa iyaka akwai bambanci gidan wuta komi na azaba ne gidan aljanna komi na daɗi ne wato ma'ana yan wuta za su shiga gidan wutan ne a matsayin ƙasa kamar nan su ma suna da gidaje da fulotai da riguna da abinci da abin hawa da abin shahar da matan aure amma kowanne na ukuba gidansu na bala'i rigansu masifa abincinsu fitina abin shan su tsiya ga suna abin shakansu barkonun tsohuwa ba na tsohuwa a ya wuce na tsohuwa ma wannan barkonun yar budurwa domin ainihin kamar konannen a ce an sa barkono ana konawa shi hayakin ya tashi to shine kamar abin shakan yan wuta shine sha iskan shakansu abin shan su mai tsananin zafi ko mai tsananin sanyi duka masiba abincin su masiba abin shan su masiba suturan da su sa ma shi ma bala'i ne wanda za a sa mutum riga a zuba waɗansu abubuwa na masifa a sake ƙara wani akai a sake zubawa ya ta ihu riga ya sa amma yana shan wani sannan kuma har wala yau yana da matan aure dun ana azaba daidai nau'in irin aiki ne idan shi al misali mazanaci ne anan sai a bashi mata a gidan wuta matarsa dodanniya in ka ganta mummuna idanunsa ta kaman garwashi harshenta na fitar da miyaku da guba tana zuba wani matsanancin wari sannan gashin kanta kamar reza kamar allurai kaya sannan kuma ainihin a ce ya ji daɗi da ita in ya ji in ya yanka ihu masifa zai ji ba daɗi a ce yau kamar yadda ka kasance kana shan shagalinka a duniya sha yanzu to shi ne to ma'anan gidan wuta kenan ba ana nufin wai harshe ne mun ka shiga ba komi sai jan abu kawai wurga mutum ya ta konewa ba ka ba tukunya aka ce za a shiga a zaɓarɓake ba gida ne na rayuwa amma komi da ke ciki bala'i to shi kuma gidan aljanna shi kuma kabalik shi ma wani gida ne amma shi kuma komi daɗi ne abinci daɗi abin sha daɗi sutura daɗi komi da komi kan a shaƙi kan shi duk ko ina kuma lafiya lau babu wata wahala ba abin da zai bata musu rai to ka gani to shine ma'ana
to wannan azaban ake magana shine ake tabbatarwa ana aka ce inna azaba rabbika lawaqi', azaban ubangijin ka mai aukuwa ne. to inna dinnan ta'kidi ne, la dinnan shi ma kana iya ce mishi ma qasam ko kuma ta'kidi. Lawaqi' wato tabbaci hakikan azabar ubangijin ka wallahi sai ya auku. Wake wannan nutsuwa Allah ta'ala. A bayan mun karanta cewa ana ce turma mutumin da ubangiji har ya rantse masa amma bai yadda. Ka san yanzu idan ka amince mutum wani yace ce wallahi ta ce ba ce ka rantse ba ka rantse wato ka amince masa ba sai ya rantse ba to Allah ne fa sai da ya hada maka da rantsuwa. Ba ka gani mala malahu min dafi ba abin da zai tunkuɗe shi, tabbas ya auku kuma ba abin da zai tunkuɗe shi. Wato ma'ana ba yadda za a yi a zo a ce to an fasa azab ko kuma wani abu zai tunkuɗe. Kun san daga cikin tunanin iblis a rashin hankali irin nasa la'anan ne ya yi tunanin cewa tun da Allah ya tsine masa albarka shi ko sai ya ja mutane da yawa sun ƙi Allah. Gobe kiyaman an taso ya ce sai Allah ya yi takaicin ya tsine masa saboda waɗannan mutanen da zai tattaro rundunansa za su yi ba Allah trouble. Zai sai ya ce kai da na sai da ban tsine mai iblis ba, kaga irin trouble din da ya ba kawo muku. To kuma har wala yau a tunani irin na iblis yana tsammanin idan trouble din ya trouble kila ma su ji mulki. To suna da yawa, majority carry the vote. Yana tsammanin tunda suna da yawan gaske sai su ce an kya shiga wuta an kya shiga wuta ba za ba yi sai su bani ko ba aljanna kawai. To ba fa zai yiwu ba malahu min dafa yawa ranan ba su da katabus. Malakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun. Hadda za ki masa gando mai za ba ku taimaki juna ba yanzu za ka yi ta kowa ne yana saka ga yana bi. Malakum la tanasarun waqifu yanahum mas'ulun. Malakum la tanasarun me yasa ba ku taimaki juna ba? Yanzu da Allah kuna ganin ko yanzu kana iya ganin wanda aka hore dubi shanu tuntun muna ta yanka su. Duk Allah da ake zuba su akai Lagos din ko union su yi mana su ya isa kan ido an gaji da yanka sun yi union din shanun Najeriya su ce ba su yadda a sake kai su ana yankewa ba su kasan suna da kaho kasan aka ce me fara ce ayo shanu na zanga zanga kasan sai ke ta gagga kawai in sai ce kai ne kake cin nama na ta soka maka kaho amma suna yin haka nan an hore su an hore su ne ba su iya ba to bar gani dan adam bai isa nan ya ce wai shi ba zai shiga wuta ba wani shi nan anan da an kyale shi abin da ya ga dama amma ban da lahira to malahu min dafi ba abin da ke tunge kudin shi yawa. To sai kuma aka nuna lokacin yau mata muru sama'u mawara gashi na aga kamar da shi yana nan tafe da ya ce wal bahr al masjur sai ya ce kuma yau mata muru sama'u mawra wa tasiru al jibalu sayra ne masjur ranan da aini mai yaushe ne azaban za ta auku yau mata muru sama'u mawra ranan za a girgiza sama girgizawa sama din nan take rufi ne banda ita akwai sama ta biyu akwai ta uku akwai ta har zuwa ta bakwai to rannan za a yaga su ne kawai a runtumo da taurari da wata da rana a mutsutsuka su duk a kece saman kawai a runtumo da su kasa wannan kasar a baje kasar a yi wata kasan ba wannan kasa ba a yi wata sama ba wannan saman ba to rannan wata sirul jibalu sai ranan wannan alamun da kyakkyama akwai nan da tuwatsu su rika tafiya kamar angalala suna bin iska to kaga yana nufin kenan wannan rayuwa da muke ciki wata rayuwa ce da aka yi mana don gwaji in ta zo karshe to lokacin ne za a yi a yaushe za a yi azaba din sun dauka gowan sukan ce to me yasa ba a yi ba kasu sai su kareta su ce ba ka ce za ka yi mana azaba to ai mana tun yanzu mana me yasa ake jiran sai wani lokaci ce ai kowa ne za a bashi dama ya zo wannan duniya a gwada shi in an gama gwaji sannan kowa ya gama zuwa to sannan sai Allah ya kawo karshen kasa din gaba daya sai kuma
sama din nan an yi ta don ƙasa ne, rana da wata da taurari duk domin ƙasa ne aka yi ta, ruwa ma domin zaman rayuwar mu ne, saboda sai a baje komai sai a mu ga wata rayuwar kuma za mu ga wata ƙasan ba wannan ƙasan ba, saman ma ba wannan saman ba, a lokacin za mu ga hango kuma ga aljanna ga wuta, za a yi hisabi in ma mutum ya shiga nan in ma shiga yawa. To lokacin ne za a yi wannan azaba. Fa wailun yawma idhil lil mukazzibin, bani ranan ya tabbata ga masu karyatawa wanda suke cewa ba azaba ba tashi bayan kiyama. To rannan ba lokacin dama ne ba, do bani ya tabbata musu ranan wato babu dama ta biyu, second chance kenan, ba receipt ba repeat. Wato in an riga an zo kiyama an ce an bar duniya ba ta, so ba batun mutum ya ce kai ya kai ai da na sani da na abin kirki a kyadin in koma, to ina ma zaka koma din, babu ma inda zaka koma, ba kasan ma gaba daya an baje ta, ba sama ba wata ba rana. To yanzu ina wurin zuwa sai sakamako kuma an zo kuma, to rannan kuma sai da na sani wanda ba zai amfani ka ba a gani. To shine ce ainihin bani ya tabbatar nan ga masu karyatawa wanda suke cewa ba za a tashi bayan mutuwa ba za a yi musu azaba ba. Alladhina hum fi khawdin yal'abun, waɗanda suke wasa a cikin, wanda suke kutsawa cikin wasa. Ainihin kalman khawd asalin kalma din shiga ruwa ne haud, to sai ana amfani da shi kuma shiga kowane abu, a ce yana cikin hauli a cikin surutu, ko yana hauli a shaye-shaye, ko yana hauli a kaza matsa yana kukutsawa cikin yana ta sai kenan ya fada yana ta sai ma'anar shi. To wannan suna ta wasanni, haulin ya abu sun kutsa ma wasanni suna ta ma'anar annashuwa, suna ta sharholiya kamar iyakanta rayuwar duniya ne, ba za a mutu ba za a tashi, so ne irin wani. Yau mai yudda'una ila nar jahannama, da a ran da za a ingiza su ya zuwa wutan jahannama ingizawa, wato ba za su zo su shiga ba, wato za a ce ina yan wuta, a ce ga su, a ce to ku je ku shiga wuta, sai su kama hanya su tafi, ina ai ba wanda zai je shiga wuta da kansa, saboda haka ingiza su za a yi akan ba su so ko a tunkuɗa su. Tunkuɗawa wato da ƙarfi ba tare da suna so ba, a hali ransu baya so a ingiza su, kamar da zo a zumar ma ya nuna cewa ita gidan wuta in za a tura yan wuta ana barinta a garkame ne kam, sai sun zo kofanta ana budewa sai an jira sai a rufe. Ita ko aljanna kafin aljanna su zo ta ma kofar na bude, daga nesa sun fara jin kanshi suna da shauki sai su ji, su ko wannan an rizabin din zafinta ana jiran sai sun zo kawai ana bude kofar kawai sai a tura su a rufe. To anan da za a tura su nan, to in sun shiga za a ce da su hadhihi an-narul lati kuntum biha tukadhibun, wannan ita ce wutar da kuka kasance kuna karyatawa a gidan duniya kenan, kuna cewa ba wuta ba ta, ya za a samu a wuta ai mana azaba babu, to sai gashi yanzu a cikin wuta din, a ce da su to ga wutar da kuke karyatawa, sai a ce da su kuma afasirun haza am antum la tubsirun, to wannan sihiri ne ko ba ku gani ne. Yanzu ma sihiri ne, lokacin da annabi yake kiran su sun ce menene wannan sihiri ne, ya za a ce wannan akwai wata rayuwa bayan an mutu, to yanzu ma sai a ce da su to yanzu sihiri ne wannan, ka san yanzu sun ga dahir, yanzu abin da suka gani shine ake ce mashi haqqul yaqin. Akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Yanzu kamar da Allah ta'ala ke cewa alhaakumut takathur law ta'lamuna al-yaqin la tarawunna al-jahim. Yanzu in ga kana da ilmi yaqini da zaka iya ganin wuta, gidan wuta sosai dam a gaban ka, kuma zaka ga ana ma mutane azaba ciki in kana da ilmul yaqin. To wala tarawunnaha ainul yaqin, kuma za ku ganta da idanunku ran da za a zo a zaran tashi kiyama, kowa zai ga gidan wuta dan za a dawo da ita. Waji a yawma idin bi jahannam, yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikr. To aka zo da jahannama din ga ta nan ainul yaqin,
to ba kowa ne zai shiga ba, wasu ne za su shiga. To in suka shiga suna cikin wutan, menene wannan shi kuma wani yaqini ne? Haqqul yaqin. Wai ya zubillah da wannan haqqul yaqin. Yanzu fi'ilan ga practically a cikin wuta din. To sai a ce to yanzu ma sihiri ne? Da can an ba ku labarin sa, inda kuna da ilimi yaqin da kun yarda. Da mutum zai tunani shi lalle Allah bai halicci halitta kawai ba, kuma bayar za a yi zama haka nan ko wannan kuma zancen sai hada rantsuwa yana ce maka azaba ya azaba, ya kamata ka shiga taitayin ka tun da za mu halarta za ka je kiyama ka aiki domin ranar, sai ka ki ka ce san ba haka ba ne, wannan sihiri ake. To sai gashi yanzu an taso daga matattu. Qalu tilka idan karatun khasir, ce an taso ne daga matattu. Kai wannan juyin mummunan juyin hasara. To sannan ai hisabi, a gama kammala hisabi a ce wuta, sannan mutum ya shiga wutan ya gani, sai a ce da shi to yanzu wannan wutan da kake karetawa ne, to yanzu ma wannan sihiri ne? Me zai ce? Ya tabbatar da gaske ne yanzu kuma. Zai ce yanzu kuma ya tabbatar. Dangane da kaurin yar abu na din nan, ana ce afasirun haza am antum la tubsirun, wanzu ma wannan sihiri ne ko ba ku gani? Yanzu ba ku gani? Gashi magana gani suna cikin wutan ne, ba an ba su labari bane. Yanzu ana ba da labarin wuta ne a doron kasa. To in aka je ranar kiyama aka dago aka hango wuta, sannan aka yi hisabi, mutum ya tabbatar nan zai shiga, to sai kuma ya shiga. To sai aka ce to yanzu ko baka gani ne? Ya ce ai ba ma gani ne ba, ina ma ji a jikina. Ato sai a ce islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Sai a ce da su ku kone ta, ko ku dore ko kar ku dore, duk ɗaya ne akan ku, ana saka maku ne da abin da ku aka aikata. Aikin ka ne, kai ka jama kanka. Da bare ma an ce ana tajsimin a'mal ne, ana jassama a'mal, ayyuka ana yi mujassama su, ma'ana ana musu jiki. Wato tun a kabari mutum zai fara ganin ayyukansa, miyagun ayyukansa. Ya ji an sa shi a kabari ya ga ainihin wani abu ya zai na tsungulinsa, ko wani dodo ya kuntata mishi, ko yana ya damu ya ce to kai ka da wannan wuri ka hana ni su gone, ce to ai kai ne. Wannan ya ce ni ne zagin mutane da kake, wannan ce ni ne giba, ni kuma wannan ce wannan ni ne suna na rowa, wannan shi ni ne kuma suna na mugunta. Duk abin da ka kai aikata ne, su ne suka dame ka. To kuma gobe kiyama mu duk abin da mutum ake mishi za a ce mishi wannan sakamakon kaza ne da kai. Haka zalik kai makan kamar ita ma aljanna kazalik, shi ma sakamakon aiki ne, bai dake nan muna maganar wuta ne. Ita ma shi ma ainihin za a ce wannan abu kazan da kai ne shine wannan kazan da kai shine wannan, shi ma ayyukan ka ne na alkhairi aka mace su kyawawan abubuwa can. To sai a ce musu islauha ku kone ta. Ma'anan kuna isla, an ce kalmar salatin nan asalinsa dimantan abu. Daga nan ne aka sami hatta sallah nan da muke sallah da muke ma ce mata sallah, da kalmar kuna duk asalin su daya. Domin asalin sala na kuna ai wuta ta dimanci abu ne sai take kona shi, ko sai ta dade, kana saka abu zai kone, sai ya dan dade ya lazurce ya mannu da shi, ya dade sai kona shi, ya dimanci shi ke. To shi ma ita ma sallah da muke ana ce mata sallah ne saboda lizimtan zuciya ya dan faru da tuna Allah, shi ne ma'ana sai aka ce mata hakan. To ainihin sai za a yi islauha, ma'ana ku dimance ta, ku jaddada ku tutur ku zauna nan ba fita, ko ku daure ko kar ku daure. Cikin masu neman tsari daga wutan da ba ta rahama ga wanda ya sallama mata. Idan mutum ya dunga raki, ya dunga ihu, ba sai ta ce kai wannan ya cika kurura bari in kyale shi ba. In kuma ya cije ya jure, ba kuma za ta ce kai wannan ya iya daure bari in sauka faruwanta, ko kai ihu ko kai shiru. Yadda take haka take. Ko kai kurura, ka san wannan ba karamin bala'i bane. Ka san idan mutum yana cikin masifan duniya yana kururuwa, yana fatan fita ne. Shi ko wannan ko an ce duk ɗaya ne, ko kai ko ba fita nan zaka zauna. Wa yazubillah.
aikin ka ne shine gashi nan ka zo ka taras. Na ce muku dangane da fi haudin yar abuna din nan an fasara shi fi haudin yar abuna ya kudu na fil ma'asi, suna kutsawa cikin sabo shine haudin yar abu. Haud fadawa, ya kudu na suna kutsawa, wato fi haudin yar abun fil ma'asi, wato suna kutsa cikin sabo shine ma'ana. To kuma nan akwai ruwayan da ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wuce Amr bin al-As da Uqba bin Abi Mu'ayth suna wata katanga suna sha suna rera waƙe da wannan baiti dangane bayan da aka kashe Hamza dan Abdul Muttalib. Suna cewa kan min hawariyin taluhu idamuhu da ra'al huruba anhu an yajira fayuqbara. Wato suna izgili da Hamza gashi nan hawari, wato zababben sahabin manzo Allah, yau gashi ainihin mashi ya tsaga kirjinsa, ya keta kashinsa, yau gashi yaƙi ya kan masa, an sa shi a kabari. Suna wannan waƙe da izgili. Sai manzo Allah ya ce fakana nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma al'anhuma wa arkishuma fil fitnati rakasa wa da'ahuma fin nari da'a. Yawma yud'una ila nari jahannama da'a, wanda za a ingiza su a wutan jahannama ingizawa. Sai ya tsine wa'annan mutane su biyu din yace Allahumma al'anhuma wa arkishuma fil fitnati rakasa. Allah ka tsine musu, ka wurga su cikin fitina wurgawa, kuma ka ingiza su cikin wata ingizawa. Da'awan annabi mustajaba. Uqba bin Abi Mu'ayth anan Uqba yace, amma wala Allah ba Uqba bane, Walid bin Uqba ne ake so a ce. Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayth, domin shi Uqba bin Abi Mu'ayth an kama shi a Badar, kuma ka ba shiga da shi Madina ba, aka fille masa wuya. Saboda ka shi bai ga kashe Hamza ba wanda aka kashe a Uhud. Amma ɗansa Walid bin Uqba shi ne yawanzu yana cikin masu izgili da annabi, duk da dai an ce ya musulunta. Suna ciki da shi da Amr bin al-As duk a karatukan baya ba mai labari mai tsawo dangane da wayannan mutane biyu. Kun san shi da yadda suka musulunta, yadda Amr bin al-As ya musulunta, ya ce kafin ya musulunta yana maka, ya ce na ga alama al'amarin Muhammadu yana kamari, mai wafa ya zo ya ci maka. Suka ce mene abin yi, mutanen sai ce ina ganin mu gudu mu koma Habasha, wajen sarkin Habasha mu zauna nan. In ya fi karfin mutanen mu mun tsira, in mutanen mu sun fi karfin sa sai mu dawo, kun san dama matsayin mu a wajen mutanen mu. To da ya je can Makka sai ya ga Amr bin Umayya Damri ya fito daga fada, suna jira a musu izini su shiga fada sarki. Sai ya ga Amr bin Umayya Damri, wanda dama manzo Allah yakan aike shi zuwa Najashi. Sai ce wannan Amr bin Umayya ne, da Najashi zai bani, don abokin Najashi ne shi Amr, ina zai bani shi in kashe shi, zan faranta mu Qurayshawa rai, na kashe manzon makiyinsu. Sai ya shiga fada, ya yi masarki sujara. Najashi ya ce a Amr abokina mai ke tafe da kai, ce ainihin ya kai wannan sarki, na ga wani makiyin mu ya fita yanzu daga wajenka, shine nake cewa da zaka bani shi in fille masa wuya, da na rada rama Qurayshawa.
sai ya gana jashi ya ɓatare saboda ya wani ɓatare sai ya ɗauki hannunsa ya mari hancinsa sai da ya ɗauka ma kowa ya kare hancin saboda ƙara hankalinsa ya tashi ya ce ni ne zan baka jakadan wanda namus da yake zuwa ma isa yake zuwa gare shi da wahayi ka kai shi amurka sa abin da kake faɗa kuwa wannan mutumin duk wanda ya ja da shi karshen fir'auna to sai ya ga abin da ya tare ba ya ce ayyuhal malik ba na yi ba da maka bane yace kai canka ka bi shi ka tsiran baka baka halaka yace abin haka ne yace to in maka mubaya a kan bin shi yace sai mika hannu sai amura ya mishi mubaya to shine asar ya dawo madina to zai kasance bayan nan ne dan amma dai yana kamar wannan kisan shi na mahallin sa yake ce ma annabi na yi maka baya akan an yafe mana abin da ya wuce baya shi da kansa aka roto wajen shi amura yace amma ban ci abin da zan yi nan gaba ba na ce wanda ne ba sai manzo Allah ce a ya amur karka damu musulunci yana kan kar abin da ya wuce to ya ce ne zamana to shikenan kuma suka ci gaba duk da kutun yawa to da Walid bin Uqba baba Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayth to su ne to shikenan dai wannan dan barin maudu'i ne saboda kalman tamurus da yau mu yud'una ila nar jahannama da'a saboda wannan kalma akwai wannan a cikin addu'an annabi da yake cewa wada'ahuma fi nar da'a to wannan abinda muka karanta karshen wanda za su fada ma azaba kenan dama gida biyu ne gidan azaba da gidan ni'ima wannan an maganan an tabbatar da azaba ne to abokin gwaminsa tunda ba kowa ne zai shiga azaba ba ana nufin wannan ya nufin kowa zai shiga azaba wanda suka aiki don su cancanci azaba inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun aikin ku ne yawa to wanda suka aikin kirki fa gashi nan innal muttaqina fi jannatin wa na'im masu takawa kuma wanda suka ji tsoron Allah suka imani suka aikin kirki kenan suka guje masaba masa to su suna gidajen aljanna da ni'imomi yawa kaga gidan aljanna da gidan wuta yana nufin gidajen zama ne wancan na azaba wannan kuma na ni'ima fakihina bima atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum azabal jahim fakihina daga anan fakiya muna ce masa abin marmari mu an yi tatuwa muke musu fawaki an yi tatuwa ko kuma kan ce musu abubuwan marmari to abubuwan da ake marmari ba an da mutum yake shauƙin ya samu ba ko ma menene sawa'un dan itace ne ko ma ko menene ma to fakihina an yi an maice shi fi'ili anan wato suna masu ni'imtuwa kenan suna masu ni'imtuwa halin kasance su masu ni'imtuwa da abin da Allah ya ba su na ni'imomi kuma ya kiyashe su azaban wuta yau kaga kiyaye mutum azaban wuta ba karamin ni'ima bane da kamar yadda yazo a addu'an Imam Sajjad ruwayan Abi Hamza yana cewa mai fama da dare ma nashku ko wani abu kama da haka yana cewa ba mu san me zamu gode ba abin masiban da ka tunkuɗe ko kuma alherin da ka kawo kaza an tunkuɗe maka musiba kaga babban daraja ne ko to kaga a tunkuɗe musiba kawo alheri yanzu a ce misali wani yana zaune yana kallon ana azabta wani amma shi ba azabta shi ba ba ni'ima yake sha ba amma ba shi a cikin azaba ya ka gani akalla shi ai kaga ba azabta shi ba to ainihin an kiyashe su azaban wuta domin mutum ya hango ana wani azaba shi ba a masa ba karamin ni'ima bane to sai kuma ya zama ba yana hange ne a wani matsayi ba kawai yana cikin kuma ni'ima ne yana cikin ni'ima yana saboda mene abinda kuka aikata ne muttaqina ala sururin masfufa suna kishingide a gadaje wanda aka yi musu sabo kun sa al'aran majiya daɗi idan irin da yamma din nan an zo ana tattaunawa malam sai a jera gadon kishingida asalin kamar kujera ce mai ɗan yalwa wanda har za ka iya kwantawa an ka gada maka miƙe kafa don a matashi ka sa matashi kai sa ga ka aka tifa kamar sofa din nan doguwa to wannan ga su an yi sau wato an sun jijjiru suna kallon juna wannan yana nan ga suna duban juna suna kishin gide haka wato ga matasai an shinkida ana tattaunawa
wa zawwajnakum bi hurin ain kun mun aura masu hurul ain. Hurul ain muka ce hurul ain ya kila ya zama Hausa za a gane ma yan mata aljanna kenan. ainihin ana cewa kalman hur kinaya ne daga kyau, ma'anan hur daga haske, kalmar haske ne, kinaya ne na kyau. kuma ayin shi ma yana nufin manyan idanuwa, su ma abi kinaya ne ga haske, kyawu kai, wato kyawawa muka aura masu kyawawan mata na aljanna. walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما علدناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. waɗanda suka imani kuma zuri'ansu suka bi su da imani, za mu ruskar musu da zuri'ansu ba tare da mun tankware musu komi na aikinsu ba. kowane mutum za a jingina masa aikinsa ne. abin nufi shine wanda suka yi imani ‘ya'yansu kuma suka yi imani su ma, to za mu kai musu ‘ya'yansu inda suke a darajansu. wato idan uba ya fi ɗa, uba ya shiga aljanna, ɗa ma ya shiga aljanna, amma uban yana matsayi na sama, ɗan yana na ƙasa, sai a ɗauko ɗan a kai shi matsayin uba. to wannan sakamakon aikin uban ne za a ɗiba a ba ɗan don a kai shi sama? a wa ma'alatnahum min amalihim shay, ma'ana ba mu tankwai musu komai daga ayyukansu ba. ma'ana ba aikin uban ne aka ɗiba aka ce ba dan ya dago sama ba. in haka nan ne kaga idan ya kai wani matsayi aka ɗebo aikinsa don a ƙara mana ya cimma inda yake, shi kuma ya zai dan ƙasa kaɗan, wannan kuma ya sama kaɗan, sai su haɗu kenan. to ba haka ba, a inda yake a darajar da yake sai a yi masa ta goma shi, a ɗauko ɗansa da bai kai darajarsa ba a kai shi inda yake. wato kowa an jingina masa aikinsa. ma'ana nan mun san abin da yake nufi a lugaci shine duk abin da ka aikata an jingina maka mai kyau ko maras kyau, amma nan tunda ya zo a siyakin mai kyau ne, ma'ana aikin ka na nan shi za a baka ladansa, amma an maka wani ta goma shi, an kawo maka ɗanka inda kake. to wannan kuma har wala yau yana nufin ta goma shi kenan ga wanda yake sama. tunda nan an ce iyaye za a kawo ma su ƴaƴansu, to muna ko ba ga maka ba har da aka sai mukaddara ɗan ne yake sama fa, babansa na ƙasa, mai za a yi? za a dawo da ɗan ne ƙas? a tunda ɗan ne a sama, sai a ɗauki uban a kai can. yawwa shi ne ma'ana, saboda ba a tankwara aiki, amma ana ta goma shi ne ake ma dan aljanna don ransa ya daɗi, ya ce ina babana, sai a ce gashi ga ina ɗana gashi. masha Allah, a babban daraja. wato duk wanda ya kai ga babban daraja za a cin masa da wanda ba su kai darajan ba a zuri'ansa. wannan a zuri'ansa zahiran ya ce, amma yake cewa hankali, dalilin hankali zai nuna maka kuma su ma iyaye za a iya kai su darajar ƴaƴansu in ƴaƴan suke sama. kamar yadda za a kai ƴaƴa darajar iyaye idan ba su kai ba. to kun ba tare da ba aikin wani za a ɗauka a ba wani ba, a ta goma shi za a yi musu. ban sani ba da yake lokaci na ƙurewa, don dangane da wannan akwai ruwayoyi da daman gaske da suka nuna misdaƙin wannan daraja ɗin. wani ruwaya yana nuna cewa kamar da na faɗi din nan ne, ɗaukaka darajan ‘ya'ya ya zuwa mustawan iyayensu. to kuma akwai ruwayoyi daban-daban da ya misdaƙin wannan akan wasu bayan Allah, kamar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ainihin a darajansa za a kai ‘ya'yansa. akwai kuma ruwa da ke cewa to akwai ruwa da ke nuna cewa har walawa yara jariran yara wanda suka mutu jarirai su ma za a kai su darajar iyayensu.
na'am in iyayensa yan aljanna ne, har ma da ku specific riwaya mistakin wannan za a kai Ibrahimul Mu'azzam dan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda ya rasu yana dan wata 18 za a kai shi darajar babansa a matsayin ya girma. Ana cewa jariran muminai ana ba da su ga rainan Ibrahim alaihi salam da matarsa Saratu, za su zama su a aljanna, za su raini jariran su girma sai a kai su darajar iyayensu muminai. Har kuma an ce kuma akwai ruwaya a tafsirin Ali bin Ibrahim masu kummi za su ga wannan cewa Abi Abdullahi alaihi salam ya ce jariran magoya bayan mu inna afala shi'atina minal mu'minina turabbihim Fatimatu Zahra salawatullahi alaiha. Jariran wato ya jariran da ziyara wanda suka mutu suna jarirai na masu goyon bayan mu za a kai ma Fatimatu Zahra ta rene su. To kuma a wani ruwa majma'ar bayan da yakan ɗauko ruwayoyi daban-daban ya kawo ruwayan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce innal mu'minina wa auladakum fil janna. Mu'minai da ƴaƴansu jarirai duk su ɗan aljanna ne. Wato mutum mu'mini ne ɗansa bai balaga ba ya rasu shi ma yana tare da shi. kuma an rawaito daga Imam Sadiq shi ya irin nan atfalul mu'minina yahduna ila abaihim yawmal qiyamah. Jariran mu'minai za a ba da su kyauta ga iyayensu a ranar kiyama, a ce ga ɗanka na ya je matsayin da ka je aljanna. kaga su wasu wanda suka mutu suna jarirai mukan ta koke mai yiwa kuma kila ma kaga tsaf tunda su za su je kyakkyawan matsayi na iyayensu ko ba saura ba tare da sun aiki ba. domin ka san idan mutum ce ina ɗana sun yi ɗan ƙarami da ya mutu yana jariri sai a ce ga ɗan kana, amma ba ɗan jariri aka maka bai na yanya fa babban mukamilin mutum za a kawo. To shi irin wannan ra'ayoyi suna da yawa. To akwai kuma ruwayan cewa matsayin da ‘ya'yan manzo Allah za su ce a darajarsa, wannan zan fi son kawo ruwayan ayyuhan nasu Muhammad bin Abbas da isnadinsa mai tsawo ya ce Abdullahi bin Umar ya ce mun kasance muna cewa wane ya fi wane ya fi wane ya ce kunna na tafadal muka ce na tafadal ya ne ma cewa hada afdal min hada fa naqulu Abubakar wa Umar wa Uthman wa yaqulu qa'ilun fulan wa fulan, mu ce Abubakar sanan Umar sanan Uthman, mu ce a wani ce sai wani fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce masa ya Aba Abdurrahman, sun shi Abdullahi dan Umar kenan aka ce shi Abu Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman fa Aliyu zai tuna ta kullun sabi ni darajar sahabbai ni ba ji kun ce Ali ba. fa qala Aliyun min ahli baitin la yuqas bihim ahadun minan nas. sai Abdullahi dan Umar ce ai ahlul baiti ne ba za a kwatanta su da wani a cikin mutane. wannan karman yayi gidai da irin fadin Amirul Mu'minin la yuqasu ba a kiyasa mutanen ahlul baiti da wani yawa sai ce ai min ahlul baiti la yuqasu bihim ahadun minan nas, sai ce aliyun mu'annabi fi darajati, Ali yana tare da mai a darajar annabi din. Inna Allah azza wa jalla yaqul wallazina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqnahum dhurriyyatuhum, yace Fatimatu dhurriyyatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa hiya ma'ahu fi darajatihi wa aliyyun ma'a Fatima sallallahu alaihi. Wannan fadan Ibn Umar. To shi irin wannan ga sunan daban-daban ruwayoyi daban-daban na fi son har wala shi ma dai shi wannan ruwayan shi ma dai na mutane din ne da isnadi mai tsawo daga Suddi daga Abi Malik daga Ibn Abbas rahimahullah
fi qawlihi ta'ala walladhina amanu wa tabatuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum qala nazalat fin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa aliyin wa fatimata wal hasan wal husayn salawatullahi alaihi. To ga wannan ruwa mai tsawo duk dai a wannan layin ruwayoyi ma ba zan karanta ba. To kun wannan dai wadin sa na karanto wannan don shi wannan ruwayan in kaga dama kana ce ruwayan ahlus sunna ne wannan ba ruwayan shi'a bane. Kaga ainihin in har ana kai da wajen ubansa don a faranta ma ubare to wane ne ko Allah zai so ya faranta ma rai? Yawwa malam abawa kagan so haka har akwai wani ma'asuri wannan ma'asurin da zaɗin gaske in ka je babbadanci irin na bayan Allah yana ce ilahi in adkhalta lin nara fa fi dhalika sururu aduwik wa in adkhalta lil jannata fa fi dhalika sururu nabiyyik wa ana wallahi a'lamu anna surura nabiyyika afdal min laka min sururi aduwik. Ce kai sun yi bambadanci sun ka karanta wannan ce ka anya ma Allah zai saka a wuta kuwa mana wato ya Allah na san in ka sa ni a wuta a wannan akwai farin cikin makin ka wato shi dan zai ji dadi yawa duk da sallar naka da su menene kai ga gashi jiran mu da kaga shi dan zai murna in ko ka sa ni a aljanna to kuma annabin ka zai murna kuma na sani wallahi murnan annabin ka ya fi murnan makin ka wai malam da kana kamun kafa ne kana saka a wuta kana bambadanci cewa ainihin aka saka a wuta ai shedan zai dariya in ko aka saka a aljanna annabi zai dariya to amma dariya annabi ya fi daɗi wajen Allah ko kaga anya ko kana ta wannan anya ko ma za a saka a wutan ma dai saboda Allah ya ce kai lalle ba zan bata ma annabi na rai ba je ka aljannan ka a hutu to Allah ka tarshe mu to dole dai mu daina karatun hakan amma ko da mu ƙara shi na aljanna din nan ko daɗin nan da ake sha wa amdadnahum bi fakiyatin wa lahmin mimma yashtahun kuma za mu ƙara musu ma da fakiya mun ci fakihi na yazo a fi'ili ne wannan fakiya kuma ism za mu kuma ƙara musu abubuwan marmari daban-daban walahmin da nama mai mashi ta na abin da suke sha'awa duk naman da suke sha'awa ba nama ko wani iri ne sawa'un ko dai wani iri ne of course in ana magana mu za mu tunanin irin nan duniya ne to na aljanna ko ba lura ba kaga anan duniya kaga kin zaka ce me kake so a ce gasasshen nama idan kai bayar ne ka ce da yaji ai wannan ma wani ne wani dan labani ne muka da shi a Iran ba ya cin yaji ba ya san yaji sai yana ce man wai sai ya zauna a makarantar su a Lebanon akwai yan Pakistan suna son yaji sai yana ce man yana magana da ni wai kana tsammanin aljanna za a sami yaji sai na ce masa ba Allah ya ce wa fiha ma tastahihil anfusu ba wa tadaddul ayun to in dan Pakistan yana son yaji ba kaga ba sai a kawo masa ba to kaga mu kuma nan ka san Yoruba da cin yaji kaga Yoruba zai ce ina yaji where is pepper sai barbada to shi kenan to nama kowane iri ne na talatala ne ko na wani tsuntsu ne ko na menene gasashe ne soyayye ne dafaffe ne kowane iri ne duk za a ba su gasan to yatanaza'una fiha ka'asan la lagun fiha wala ta'sim suna miƙeƙe ne ba suna cikin gida ba ga wannan yana zaune suna miƙeƙe ne kas a luga ana ce mai gidauniya da Hausa shine kofin shan giya kofi in ana shan wani abu ba a ce mishi kas sai giya kawai
haka ma ko da Hausa gidauniya lalle na shan giya kawai ake ce mu gidauniya, amma yanzu luga kun san mutane sukan cancanza luga da lokaci yanzu da larabci ma ka'as ana kiran kofi ko na shan shayi ne suna kan ce mishi ka'as a larabcin ama. Kuma har kama Hausawa har ma wasu wai gidauniyar ko jihar ina ne wai gidauniya, to gidauniya ai kofin shan giya ne, to amma abinda suke nufi kokon bara kenan, sun canza ma kalmar ma'ana. To ainihin suna miƙe gina, kun san yadda mashaya majiya daɗi idan aka kawo sai a ce miƙo sai su wai ciya suke ce ko sai su ɗan buga kofin garam kowa sai kai baki, to shi ne. To su ma yan aljanna kenan ana miƙe ne a ce kawo miƙo kawo garam kwankwada shi kenan. yatanaza'una fiha qasr la lagwun fiha wala ta'sim, babu lagawu a ciki don karkaji an ce giya ka san yadda ake shan giya na ana lagawu was ya san shan magana mutum ya bugo ya ta surutu mara daɗin shi, to ba wannan abin sha ne mai daɗi amma baya sa mutum ya fita hankalinsa ko ya watsa magana mara ma'ana, daɗin kawai zai sha. wala ta'sim kuma ba laifi, ka sai yanzu mashayin giyan duniya ba zai lagau kila ma yazo ya ce wani kamar wani babban mutum a Najeriya nan ya yake babban mukami, ba zan faɗi sunansa ba, ya zo ya bugu sai ta tambere ya ce matarsa mama doga gani aini tana ni kaje ce mama dole ne ya zai ce mata mama babu lagawu a ciki, ma'ana babu zance na banza saboda yana cikin hayacinsa yana cikin hankalinsa. To kuma babu ta'sim, ba jin laifi saboda ba laifi bane wannan giya ce amma an ce ka sha, Allah ya ce ka sha, anan ya hana ka amma can ya ce gashi nan sha, amma komin shan ka sai dai ka sha daɗin ka kawai, ba za ka fita hankalinka ba kuma za ka ji shi ba ai laifi nake ba. halas hani amari'a ka sha lafiya, Allah ne ya ce ka sha. wai tufa alaihim gilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun, sannan yaran su zuka kewaya su kai ka ce lu'ulu ne katangage, ma'anin makanuni wanda yake kaman gilashi in ya fito kashar misali in ana tattaba da hannu ya zai yawa. To idan aka sami kaman demo aka rufe shi a glass ya zama ko ka kai hannu demon din yana nan ba ka iya taɓa shi ba, ya kaga demon din tsaf din shi, to haka nan su yaran aljanna wanda wa masu hidiman aljanna ke su kuma idan suna kewaya su yana kawo kofin kaza sai kawo na kaza ma kawo kaza, kawo naman tsuntsu, kawo yaji in shi Yoruba ne, kawo kaza to shi kenan idan su wayannan yaran to kai ka ce lu'ulu ne ka san lu'ulu nan shine mudaimin kenan jikinsu kawai kuma ka san yanzu ka ce wani mai hidiman ka ya dafa maka abinci in ya dafa sai ka ce to kafin ka kawo je kaiwa, saboda zai zo da warin girki da sauransu, to wannan ko kullum fes yara. To an tambayi annabi a wani hadisi da yake lokaci na ƙwarewa aka tambaye shi aka ce ya rasulullah, to in yaran suka zama kamar lu'ulu, yaran da suke mama yan aljanna hidima kamar lu'ulu, to su yan aljanna ba ya ce kamar wata da taurari, kamar wata ne tsakanin taurari, kaga su kuma wato masu gida yaron gida fa mai hidima su, amma shi wannan ba mutumin duniya ne aka yi ci aka mishi da mai hidima ba, a nan aljanna aka kera su kawai suna mai yan aljanna hidima ne. To in suka zama fes kamar lu'ulu, to mai gidansu ba وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون, suka fuskanci juna suna tambaya wanne tambaya wanne tambaya, qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, suka ce mu mun kasance a cikin iyalan mu a da wato lokacin da muke gidan duniya muna jin tsoro. To kaga kuma halin yan aljanna kenan, anan suna jin tsoron shiga wuta, suna aiki don kada su shiga wuta, to sai Allah ya sa su aljanna. Su ko kaga yan wuta su suna cikin iyalansu suna fi haudin yan abu wasu dabu ba, su ko wayannan suna jin tsoron shiga wuta. famanna Allahu alaina wa qana azabas samum,
sai Allah ya yi mana ta goma shi yake ya shi mu azaba mai shiga jiki don samu shine wanda yake aga jiki ya shiga sosai kamar aka ɗauko wuka aka tura ko allura aka zaddana jiki samu kenan zai samu wanda zai shiga jiki sosai fata ta hansa to sai Allah ya mu wannan azaba inna kunna qablu nad'u mun kasance muna kiransa tun ada wato muna a duniya muna ta roƙon Allah innahu huwal barur rahim shi Allah mai jin kai ne mai tausayi da bar ana iya cewa muhsin ko rahim ma duk ɗaya ne rahim da bar da rahim kusan ma'anansu ɗaya kamar mu ce tausayi da jin kai sai dai rahim din ya fi bar din da wata bar shi ne musir shi mai kyautatawa ne rahim kuma mai tausayi ka gani mu muna ta jin tsoron kara samu a wuta saboda muna ganin abin da muke bai kamata amma kaga sun yi imani suna aikin kirki suna jin tsoron shiga wuta to su ne yan aljanna su ko yan wuta ko su ko suna laifi amma ba su dauke shi a bakin kami ba to ka gani to Allah ka taushe mu وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين Allah ka gane da mu abin da muke karantawa ka shirya da mu da shiryen da ke ciki ka ba mu ikon aikata ka kiyashe mu shiga wuta ka samu a cikin yan aljanna din da aka wanda ka sifar ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اللهم طبنا وارحمنا وثبت اقدامنا وثبت ابدتنا واصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين